ana jira a ce mai har kasar an kai mai 90 na zagi na Jafaru kaza kaza cin mutunci su Abdul Jabbar na suka bar sun kasa kamar cin kasar 90 guda an kai waka ta zagi ta cin mutunci a kai ne amma kaga duk an kai an ka kare sai ya zo ya samu mutuwa da suka zubar da jini nai wanda muna mai fata Allah ya sa wannan mutuwa ta zamo shahada gare shi lokaci mai tsada sallar subahi lokacin subahi lokaci mai tsada kuma ranar juma'a kuma kai ne liman kayan sujada ta farko ka dago zaka je ga sujada ta biyu an halbi mutum ya yi istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an ci gaba da halbi ya ci gaba da kabbara daga karshe kawai an kaje yana kalmar shahada mike na laƙe ga wuya ne na karatun da yake na subahi duk waɗannan malaman bid'a na ƙarar da suka ce ai ba su son la ilaha illallah ba zai mutu da ita ba masu zikiri suka mutuwa da kalmar shahada sai ga malam Ja'far da Mike duk unguwa ana ji yana kalmar shahada sannan ya ce shi da kai ne shehin Kaduna sai da ya rubuta karamomi 7 da suka bayyana ga malam Ja'far a mutuwa shi ce duk wanda ya samu guda daga cikin su mutu akai yayi kyakkyawan cika shi da kai ne ya je wurin ta'aziyya ya faɗi wannan haka yadda Abubakar Gumi ya rasu da ya je gidan cewa a bashi shimfiɗar da malam ke kwana aka kawo mai tabar makkaba duk ta huhu da yanka ce na yake kwana shi da kai ne shehin Kaduna ce lallai malam ya sani katihun da suke kwana masu spring ones ya sani ga Abubakar Gumi gashi da AC da komai amma bai kwana kan katifa bisa tabar makkaba yake kwana zahidi ne na ƙarshe